sunana Alhaji Awwalu Idi Majasiddin sarkin Kano. Rana ga al'umma, wallahi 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 rantsuwa kenan, kuma wallahi in ƙarya ne ka Allah ya fidda ni nan. Wallahi duk abin da sarki yake gaya muku kuke ganin kamar da gaske yake muku, wallahi ba da gaske bane, wallahi ba yaudara ce. Ya ja aya ya yayi wallahi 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 kaji na rantse ma ba na shakkar ya ga wannan fim din. Dan ne dan ya san ni na san shi akan gaskiya ta, wallahi ba na ja da baya, kaka ce zancen ganga. Don haka ina fatan jama'a su koma su kama Allah su ba Allah, amma wallahi malam da kuke ce masa mala to shi wani ya yadda a rayuwarsa, a lahira ya haɗu da Allah, a duniya kai ya ji kunya.